Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka da kuka ji cewa kamfanonin labaran Iran da Saudiya sun ce shugabannin ƙasashen biyu sun tattauna akan batun rikicin Isra'ila da Falasɗinawa a wata tattaunawa ta farko ta wayar tarho tun bayan dawo da hulɗar diflomasiyya a tsakaninsu. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. Sun ce shugaba Ibrahim Raisi da Yarima mai jiran gado na Saudiya Mohammed bin Salman sun zanta kan buƙatar kawo ƙarshen abin da Raisi ya bayyana da laifukan yaƙin da Isra'ila ke aikatawa a Gaza. Kamfanin dillancin labaran Saudiya ya ce Riyadh ta jaddada yunƙurin goyon baya ga Falasɗinawa da kuma buƙatar a shawo kan lamarin ta hanyoyi na diflomasiyya. Yarima na Saudiya ya tabbatar da cewa masarauta za ta yi iyayenta wajen tattaunawa da ƙasashen duniya da na yankin Gabas ta Tsakiya domin daƙile wannan yaƙin da ke ruruwa. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Saudiya ya ambato, kamfanin ya rawaito Yarima ya jaddada cewa Saudiya na watsi da duk wani shiri na kai hari akan fararen hula a ko'ina suke. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutum 3,400 aka tilastawa barin muhallinsu yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-haren martani ga harin da Hamas ta kai ranar Asabar. Isra'ila ta hana mutane fita ko'ina duk da yake wasu mazauna yankin sun tsallaka zuwa Gaza. Isra'ila ta kashe wutar lantarki da ruwan sha. Amurka ma ta ce tana tattaunawa da Isra'ila akan yadda za ta taimaka wajen kwashe fararen hula a Gaza bayan shafe kwana 5 jiragen yaƙin Isra'ila na yi musu ɓarin wuta.